ana azumin na saka wahala baka ji ba ka gani ba kura da hin bugu gardi da karbar kuɗi kai talakawa mu kiyaye wajen karban kunnin sadakan nan masu kuɗin nan namu sai a hankali kada a lahira ana assembly su ce sun mana kunu Zumbuɗiya ne? a'a lafiya lau Wata tambaya ce da ni mai wahala. Idan ka amsa ta zan baka 2000. kawo 1000 ciki a siyo min tsire Tun kafin ka ansa? a to Allah na tuba mu kuma tambaya ba ta ba mu da amsar ta ina jin ka Najeriya a wane state take? a Afirka take Afirka ai ba state bace. ita ma Najeriya ai ba local government bace ban kuɗi na ban kuɗi na ban kuɗi W Hausa TV. A gaskiya na fahimta kana so na to ai ke ce fitilar butukumin tukudin walƙin alkakin zuciyata marginan zuciyata mai da malmala gulli so zuciyata kunan zakin zuciyata ya roman narkwaɗi din demokuraɗiyyar zuciyata ya saka ran zakin madar ƙwailar zuciyata ya moɗan ludayen bulu garin kaɗa miyar kukan zuciyata ke ce hukumar nafdan da ke kula da expiring date ɗin ɓacin ran zuciyata makanikiyar wankin fulogin zuciyata Wai kai malam daga ina? ni ne sakataren karrama karatun makarantun sakandaren kwarata sakarafton surkutu banin surutu baban soyayya Ko yaya? Tun ɗazi yake bi na bawan Allah. ba wani yaya wallahi santa nake kaunarta nake kuma wallahi in bata aure ni ba dan mijin da ta aure ya mutu Kai ka san me kake faɗi kuwa? Waye kai din? Dan wattawa. ina santa Kai ka san waye ne a cikin sakai da ka ta bawan Allah Allah kai